Assalamu alaikum. Muna muku fatan alkhairi masu kallon wannan channel din namu. Na Yakubu Warrior TV channel. Muna godiya da kallon da kuke mana. Sannan ku danna mana subscribe idan wannan shine farkon kallon channel din namu da kuka fara yi. Kamar kullum yadda kuka sani muna kawo muku tarihin abu kala-kala. Abin da ya shafi cikin duniyar nan muna kawo muku tarihi da ma bayani akan abubuwa kala-kala. Yau da mu da zango ne akan bayani ta halittar kifi. Kifi dai kamar yadda muka sani, kifi halitta ce daga cikin halittu da ake samu a ruwa. Yana daga cikin sanannun halittun ruwa. Kifi yana da jinsi iri-iri da nau'uka 71 a duniya, musamman kifaye da ke kwanciya a teku, musamman irin tekun Atlantika da Bahar Maliya. Lalle akwai nau'ikan kifayen waɗanda har yanzu ɗan adam bai gama gano su ba a duniya. Muna godiya da kallon channel da kuke wani, ku danna mun subscribe, sannan ku danna like, sannan ku danna share. Idan za mu ci gaba da kawo muku abu kala-kala, muna ilimantarwa da nishaɗantarwa har wasan barkwanci muna yi a wannan channel namu. Godiya muke da fatan kun fahimci da muka yi akan darasinmu na yau. Mai karantawa Yakubu Warrior, ɗaukar nauyi Ibrahim Warrior. Mun gode.